gaskiya wurin ga lahi alwana kaga yan mata gaskiya chemist din ga mai chemist din ga yana samun ciniki wallahi ni ga na to sayan termasin ban ma san wayena ka ka ya bani termasin ka yau na ba na shi club na ne to ina hoda miki wallahi na wallahi chilawa logo juna na inspector chi je na ga mijin ki shishi lodge me shishi lodge la gidan kodo mu ce bi ma na glove ha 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 wallahi wanda ya ciki ya yake cike ofisa kuna nan kuna zaga ya ku in ma ga bada haka kai daidai kai kasto wallahi sosai jirga ne kaston ofisa you don't know me ni am Mr. Quality bi baban yalo oh washi na zaga na glove je ga yalle ba taka ku kai an ku dole na mu bincike ka dan naji gana wayan shisha dazu kabo ya owa wallahi kuna jin dadin ku yan binni shin wai kai ofisa bincike kake ko son haka ka tuna mana ICD gaskiya yan binni kuna jin dadin ku ko daka ba ku sai dai ku samu abin da zika mu na kashi kai gaskiya kuna jin dadin allo wato mina ina da wani bincike na wallahi baban yalo ni gani ku ladin mu inda muka yayi wato Allah ni tsoyin mun kila ma ya mai snatch din yayin ya ta shinan ce sun ya mai shehi bai ina zuwa aha yau kai ki ta kai ki gama yau duniya eh chief amma baka da imani wallahi oh shugo da na halbe evidence wallahi na kamar da system din ga sadda da kamar cikin mota ciki la min video da ina yawa wai yo system din ta ai an shu to waga takarda da kaga na baka shige nan ka goge lehen ka ton uwarka gobe ha kai zuwa kulat din mu hey chief wai mi yayi wallahi lehi yayi waka do chocolate din mu inda muka charge wa muna yayiwa wai a washi wai tai masin ni ci wallahi wanga da gani akwai abin da ya kawo aska kai uga ne wallahi kowa ma ya sani eh zai sa ai haka nan uga yake ba ya saba ba ina yanka uga hello big girl to ga nan zuwa issue some minutes wa pesa ai an kuwa ku sani wa da yawan ku mutane sun sani kowa ya sani ma kowa ya sani ya san komai wallahi haka tsayin yake ka taimaki doka doka ta taimake ka atun banza kato yana gida kin bayo mun gode sosai